هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون كافر تجبا ميسارو غاوة سنروا نمو كسر دمو نساقون شاك أبوكر محمود قولي أقول كما رجم نتايا دنبيو دنأوكو أقول كما هكما نتايا دنبيو akwai kuma kiran gaskiya muna da damagaran 2003 ga kuma tarabar taraba da dai sauransu nemi kasar dinmu a wajen Alhaji Dan Asabe mai kasar shago mai lamba NA64 layin gwadabi mai tasa a kasuwar kofar wambai ta jihar Kano ko kuma Yahaya Mahmud a post office na Damaturu jihar Yobe ko kuma wajen Alhaji Yakubu Sale mai kasar bakin cross baruwar sarti a karamar hukumar gashaka taraba state ko kuma Husaini Adamu Kabe Estate has 2 gate Abuja domin ƙarin bayani ko tambaya nemi mu a lambar waya kamar haka 0802576951 ko adireshin mu na email quran@yahoo.com yasar mutum ma a cikin bible din bai rajamin ba rajamin ya nuna mana cewa a cikin tsohon alƙawari ne kristoci ne suke yin haka a tsohon alƙawari musulmi da kwashe-kwashe suka kwaso suka zuwa mana yanzu za mu tafi kuma mu ji alƙur'ani a suratul ma'ida aya ta 42 zuwa 50 kafin ban a waɗannan da suke ta bugo mana waya na tambayori ga lambar wayar mu duk wanda ya ga mun yi kuskure yanzu ka iya neman mu a lambar waya ka iya neman mu a lambar tafi da gidanka 08037874590 ko kuma 08023576951 ko 08023432491 ko kuma 08023615894 ko kuma 08035960352 ko kuma 08034536848 ko kuma 08033262104 ko kuma Suraya handset na Suraya 0099-8821-6777-45014 ko kuma adireshin mu na email quran@yahoo.com ta Allah yake sama'una lil kadhibi masu sauraron ƙarya akaluna lisuhuti maciya haram fa in ja'uka idan suka zo maka fahkum bainahum aw a'rid anhum ko kai hukunci a tsakanin su ko ka manta da su fa in turid anhum wa in turid anhum in kai wasi da su ga nan yanzu ruka shi a bazu tsaddake da kullu lillahi a cikin attaura kuma akwai hukuncin Allah wannan kasar da muke yi muna son mu ba su ansa ne akan rajam kristanci ne a cikin bible yake malaman hadisi suka ebo suka zuba mana addini duk mutumin da yayi rajam saboda mutum namiji ko mace yayi zina dan yana da aure ya kashe shi ya yi kisan kai shi ma wuta zai tafi kalidan fiya a to din za gane ma hukuncin na ƙarya ne ba na Allah ba ne a Sokoto sun yi wa safiya ko suka yanke mata hukunci turawa daga Italy suka zo suka kwaci safiya batuni ya isa hana hukuncin Allah saboda hukuncin na ƙarya ne amina lawan abakori suka yanke mata ita ma an sake ta yanzu ƙarya ce ga san jigawa ƙarya ce duk wannan hukuncin rajamu ba littafin Allah ne ya kawo shi ba me yi kuma azzalimi ne muna kira ga shugabanni da gwamnoni musamman masu kaddamar da shari'ar nan mun yaba su karatu ba malamai mai agu na gindin su da suke zuga su suke wannan abin su sake tunani su yi karatu shari'a ita ce abin da Allah ya shari'anta dokar Allah ita ce hukunci duk abin da ba Allah ne yake ba ƙarya ne duk wanda ya bi shi kafiri ne Allah yake suma ya tawallau na min ba da dalika sannan suna juye baya daga bayan haka wa ma ulaika bil mu'minina Allah yake waɗannan ba mu'mini bane aya ta 44 Allah ya ce inna anzalna fiha da mutanen da fada gari su gaba daya irin su da ita suke hukunci ita at-taura lil ladina hadu ga yahudawa kaga shi yasa wannan hadisin in har gaskiya ne ya tabbata da annabi yahudawa suka zo sai ya ce to at-taurar ku me take rajam to ku je a muku rajam kaga dama annabawa musulmi da at-taura suke hukunci ga yahudawa war rabbaniyun fi ma fa'ilin limin marfu'in bil waw من الأسماء الخمسة في يظنكم على من هو والأحبار شما فائدين هذا جيني دكا سأك الدكا دا ربانيون دا الأحبار ما لمن يهودا دا ما لمن كريستوشي دا التورا سيكي ينهو كنتي غا وا يهودا وا
da ake su ake yi wa sai ake ai wato da hannabiyuna ladina aslamu lil ladina hadu kaga lil ladina ai madaruri ne ko sake lil ladina hadu war rabbaniyin kenan kamar ake war rabbaniyin shima ne mabulin ne ba to fi zunun kitab Allah ne abin da suka ce ai sai Allah wa kanu alaihi shahada fa ad kuma sai kaga cewa shida akan sa wala fa shaun nasa kar ku ji tsoron mutane wa shaun ku ji tsoron anja Allah wala fa shuru bi ayati samanan kalila kar ku nemi kudi kar ku sai kudi kadan da ayoyina wa man lam yahkum bima anzala Allah ya kuma cin shari'a wa man lam yahkum duk wanda bai yi hukunci bima anzala Allah da iyakar abin da Allah ya saukar ba me kenan alqur'ani fa ulaika humul kafirun wadannan kafirin duke mu da rawani da rike sanda wa katabna alaihim fiha Allah ya ce mun rubuta a cikin at-taura akan su cewa annan nafsu bin nafsi rai da rai wal aini bil aini ido da ido in ka kwa wani ido a kulima a kwa kulima wal anfa bil anfi hanci da hanci wal uzna bil uzni kunne da kunne wal sinna bil sinni hakori da hakori amma ka zai ne kusa kota su malamai shari'a ne kullum ba da ne wani ya cire wata matarsa hakori da ya dake ta sai aka yi kudi ya biya bayan Allah ya ce wa sinna wa sinni a wa sinna bil sinni hakori da hakori wai ya biya kudi an ki a dokar Allah an kafirta da haka wal juruha kisas in an yi rauni kuma sai a yi kisasi a auna faman ta sadaka bihi wanda ya gaskata ya yafe to kuma kafatin lahu wannan ya zama ya kankare wanda za mu hukunci wa man lam yakun ma anzala Allah duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba fa ulaika humu zalimun wa az-zalimin ne irin gaba alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا إخوة سلام عليكم الله يعني فاكم هذا متشكى فدك راتم عند مكوانا ما كنت يوتي منا مغانا أكان رجم وتجيبا دوئي دا أكيوا مزنا تيئينا دا أولي هاي يموتو kamar yadda muka kwana za mu ci gaba muna nan muna ƙara kira ga mutane akan cewa su gane wannan hukuncin fa ba hukuncin Allah bane malamai ne suka leka a cikin Bible mun karanta a wancan karatu ko a cikin Bible ne tsohon alƙawari ko a sabon alƙawari ma mun gani shi kansa Yesu Almasihu bai yi rajamu ba rajamu dai ba addinin musulunci bane kafin mu ci gaba mun samu tambaya daga gurin Alhaji Muhammad Awwal yake cewa shi abin da yake so sani a ƙarshen a cikin suratu Sadiqin ko Safati da Allah yake salamun ala nuhin fil alamin salamun ala Ibrahim yake duk an ware su annabawa an ce salamun alaihim salamun alaihim amma bai ga an ce salamun ala nuhin ba ba ce salamun ala sauran annabawan ba to anan ba wani abu bane in ka duba a cikin surar aya ta 79 ne Allah ya ce salamun ala nuhin fil alamin ko haka ba sannan aya ta 109 Allah ya ce salamun ala ibrahim sannan aya ta 120 yace salamun ala musa wa harun sannan aya ta 130 kuma Allah ya ce salamun ala ilyasin to an san shine su sauran manzannin ba wai wato ba a ce da su salamun alaihim din bane a ƙarshe ƙarshen surar aya ta 181 sai Allah ya ce wa salamun ala al-mursalin amincin Allah ya tabbata akan dukkan manzanni saboda da wanda aka faɗi sunan shi da wanda ba a faɗi sunan shi ba shi ma ya shigo ciki sannan kuma akwai wata tambaya wannan tambayar mai tsada ce sai mun gama karatun za a mun tashi domin zamu yawo a cikin Qur'ani magana akan wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu malai suna yawo suna cewa wannan hujjar bin hadisi ce dokaci dole lalle annabi yana da dama ta kirkiri ko ya kaji wani abu wanda bai cikin Qur'ani mai suna hadisi kuma a bishi saboda mun gama karatu da jamin nan zamu ansa tambayar din Allah yadda karatun da ya gabata na faɗi cewa kalmar rajamu akwai ta a cikin Al-Qur'ani ta fito sau 14 daga Fatiha zuwa Nasi in ka ware gaba daya guda 14 ce bakwai daga ciki la'anta ce ma'anarta inuwa an jingina ta ga shedan idan ka duba ta farko akwai ta a cikin suratu Ali Imran sura ta 3 kenan daidai kan aya ta 36 yayin da matar Imran ta fi Maryam
tace wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Allah ina neman ka kare mun wannan yata wa Maryam da ita da zuriyarta daga shaytan ar-rajim, kaje raje muke jefaffe wanda aka la'anta. Sannan a sura ta 15 suratul hijri aya ta 17 Allah yace wa fiznaha min kulli shaytanir rajim, mun kare sama daga dukkan shaytan rajim jefaffe, kaje shi ma kana raje muke. Sannan na uku akwai sura ita da 15 din suratul hijri aya 34 Allah yace qala fakhruj minha fa innaka rajim. Allah ya koro iblisa daga aljanna yace to ka fita daga cikin ta, lalle kai jefaffe ne. Sannan na hudu akwai aya ta sura ta 16 suratul nahl aya ta 98 inda Allah yake umartar fa iza qara'ta alqur'ana, yayin da zaka karanta alqur'ani fasta'id billahi minash shaytanir rajim, ka nemi tsarin Allah daga shaytan wanda yake jefaffe, kaga shi ma ar-rajim da kalmar rajim ne. Sannan na biyar shine a sura ta 38 aya ta 77 da Allah yake qala fakhruj minha fa innaka rajim, Allah yake to fice daga cikin ta, lalle kai wato rajimu jefaffe ne. Ta zo daidai da suratul hijr aya 34. Sannan guri na shida shine sura 67 suratul mulki tabara izo aya ta biyar Allah yake walqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha, haqiqa mun yi wa sama wannan ta kusa ado da fitilu, waja'alnaha muka sanya ta rujuma, jifa kenan rujuma rajum, muka sanya ta jifa li shayatin ga shaytanu, wa atadna lahum muka tanadan musu azaba sa'iri azaba tawta sa'iri. Tabakwai kuma a suratul takawidi sura ta 81 daidai kan aya ta 25 Allah yace wa ma huwa biqauli shaytanir rajim, shi alqur'ani ba magana ce ta shaytan jefaffe ba. Waɗannan ayoyi guda bakwai duka kalmar rajum ta fito a ciki, kuma tana da ma'anar jifa da Allah yayi wa shaytan iblis la'anta, wato ihu Allah ta tabbata gare shi. Kwaya daya a cikin waɗannan kuma ayoyin wacce za ta zama ita ce ta takwas ita ce a suratul kahfi aya ta 22 Allah yace sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, masu magana za su na cewa ai su ya samarin nan ashabul kahfi mutum uku ne na hudun su shine karansu, wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, kuma suna cewa a mutane biyar ne na shidan su shine karansu. Allah yace rajaman bil ghaibi, jifa cikin duhu, wato kaddare ba su da garanti, kaga shi ma wannan rajamu ne, jifa cikin duhu kamar da abin nan bilitafan fikihu gaba ɗaya rajaman bil ghaibi ne, gani ake ji ake tunani ake zato ake hange ake, haka wata kila Allah yake so ai masa ibada. To kaji guda takwas kenan, ragowar guda shidan ƴaƴan iska mahaukata kafirai jahilai wawaye su ne suke yin rajamu, kuma musulmi suke neman su yi wa rajamu. Za mu gane haka a in muka dubi a maganar annabi Shu'aibu a cikin suratul Hud sura ta 11 kenan daidai kan aya ta 91 da annabi Shu'aibu yayi wa'azi yayi wa'azi yayi wa'azi yace awful kaila a cika awo ayi kaza ayi kaza ku bi Allah, kalu sai suka ce ya Shu'aibu kai Shu'aibu ma nafaqahu kaseeran mimma taqul, mu fa ba magana mafi yawan abin da kake faɗa, kana ta faɗa ne amma mu ba ma magana ne kake cewa, wa inna kuma lalle mu inji arnan lanaraka, lalle muna ganin ka fina a cikin mu da'ifan mai rauni ne fakai, wa laula rahaduka ba dan ma in jama'a da muka gani a tare da kai ba fa larajamnaka, da mun yi maka rajam, kaje rajam a qur'ani arna ayyan iska ne ke yi musulmi, larajamnaka lalle da mu maka rajam, wa ma anta alaina bi aziz, kuma kai ba zaka gagare mu ba. Sannan magana ta gaba in ka duba su kansu ashabul kahfi a sura ta 18 daidai kan aya ta 20 da suka farka bayan sun yi wannan baccin mai tsawo, sai suka aiki ɗayan su da takarda su na kuɗi, suka ce je nemo abinci amma ya duba mai tsarta. A aya ta 20 suka ce innahum, lalle su mutanen gari arnan, in ya zaharu alaikum, idan suka hango ku suka yi tsinkaya gare ku suka gane ku, to yarjumukum, za su yi muku rajamu, kaji rajamu, za su jajjefe ku da duwatsu, irin yadda malaman yanzu suke cewa a yi wa mazinacin da yake da aure rajamu, to irin su kafiran da suka so su yi musulmi, yarjumukum, za su yi muku rajamu, au ko kuwa yu'idukum, su mayar da ku fi millatihim, cikin addinin su na gargajiya, wallan tuflihu idan abada, in ku koma addinin su na gargajiya har abada ba za ku ci nasara ba. Sannan bayan wannan sai mu duba shi kansa annabi Ibrahim a cikin sura ta 19 suratul Maryam aya ta 46 bayan yayi wa mahaifinsa wa'azi, ka san kauna
wacce tafi kowace ta dada mahaifi shine ka nuna ma mahaifinka cewa alqur'ani kadai shine littafin addini, ka nuna masa hanya ta farkin tsira wanda in yabi zai tsira ya samu arzikin duniya da lahira, ije gobe kiyama ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Annabi Ibrahim yayi baban sa wa'azi, ya babana inni qad ja'ani ila al-ilm ma lam ya'tika fattabi'ni ahadika shiradan sawiya, ya abati la ta'budu shaytan. Ya gama wa'azin sa tsaf kala sai da tijon yace araghibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu kai mai kwadayin ka gujewa ababan bauta na ne kai Ibrahim, la illam tantahi to lalle idan baka hanu ba la arjumannaka kajirjum la arjumannaka lalle zan maka rujum wa hajurni maliyya kuma ka kaurace min ma zuwa wani lokaci, aka kore shi daga ma gidan gaba daya ya da kansa ya bar gari. To sannan kuma sai annabi Nuhu a cikin sura ta 26 suratul shu'ara aya ta 116 shi ma bayan yayi wa'azi yayi wa'azi qalu suka ce la illam tantahi ya Nuhu idan baka hanu ba kai Nuhu la takunanna minal marjumina lalle zaka kasance daga cikin waɗanda za mu yi wa rajamu kajiba, lalle zaka kasance daga cikin waɗanda za a yi wa rajamu kaga rajamu ya tabbata a Qur'ani kafirai arna su ne suke yi wa mutanen ƙwarai rajamu. Allah kare mu da wannan rajamu. Saboda haka magana ta gaba kuma sai mu duba a cikin suratul suratul Yasin ma'aika wasu ma'aika daidai kan aya ta 13 da Allah ya aika su, Allah ya ce wa darib lahum matalan ashabal qarya, ka buga musu misalin ashabal qaryati wato abokan wata alqarya, iz jaa al mursaluna yayin da ma'aika suka je musu, iz yayin da arsalna ilayhi musnayni muka aika musu da ma'aika biyu, fa kadzabuhuma sai suka qaryata su, fa azzazna sai muka karfafa su bi salisin da na uku, fa qalu suka ce inna ilaykum mursaluna lalle mu gare ku fa ma'aika ne, qalu sai arnan suka ce ma antum ku ba kowa bane illa basharun misluna face mutane irin mu, wa ma anzalar rahmanu min shay Allah mai rahama bai saukar da komai ba, in antum illa takzibuna lalle ku ƙarya kuke, suka ƙaryata ma'aikan. Qalu sai ma'aikan suka ce rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun, lalle mai renan mu ya sani cewa lalle mu zuwa gare ku ma'aika ne, wa ma alaina illa albalagul mubin, babu komai akan mu sai isarwa bayyananna. Qalu sai su kafiran suka ce inna tatayyarna bikum, lalle mu muna muku izgili muna muku shu'umci, la illam tantahu la illam tantahu lalle idan ba ku hanu ba lanarjumannakum lalle za mu yi muku rajin, kaji nan mata tabbata kafirai ne suke son su yi mutanen arziki rajin, wala yamassannakum minna azabun alim, kuma lalle azaba mai radadi daga gare mu za ta shafe ku. Kattin banza sai kuma annabin Allah Musa a cikin sura ta 44 suratul Dukhan daidai kan aya ta 17 shi ma annabi Musa Allah yace walaqad fatanna qablahum, hakika mun fitini kafin waɗannan mun fitini kaumar fir'auna mutanen fir'auna, waja'ahum rasulun karim, wani ma'aiki mai girma yaje musu shine wa annabi Musa, an addu ilayya ibadallah, cewa kada ku dawo zuwa gare ni da bayin Allah, yaje kwaci bani Isra'ila, inni lakum rasulun amin, lalle ni lakum a gare ku rasulun aminin ma'aikin Allah ne kuma amintacce, wa Allah ta'alu allah, kuma lalle kada ku girman kai da dagawa ga Allah, inni lalle ni atikum nazo muku bi sultanin mubinin da hujja bayyananna, wa inni kuma lalle ni inji annabi Musa ustu bi rabbi, na nemi tsari daga gurin Allah mai reno na, wa rabbikum wanda shine mai renanku, na nemi tsare ni an tarjumuni kar ku min rajin, annabi Musa ma tuni ya gane ƴaƴan iska nake rajin. Saboda haka waɗannan ayoyi sun tabbatar mana da cewa dai rajamu kamar yadda muke ta faɗa, wanda ake cewa ayuwa mazinaci idan yana da aure kafirci ne, ba shi da tushe a addinin musulunci. A cikin Deuteronomy littafin kiristoci tsohon alƙawari sura 22 aya 22 zuwa 25 a nan wannan labari, to tunda mun gane a cikin alƙur'ani rajamu ƴaƴan iska kafirai jahilai wawaye mahaukata waɗanda ba sa bauta wa Allah ba sa ƙauna abi Allah suke yi, kuma suke neman su yi wa mutanen ƙwarai, kuma mun karanta Qur'anin nan ya gaya mana in mutum yayi zina bulalace guda 100 za a yi mishi, to bari mu ji wacce irin in sun ce ma'aikin Allah ne ya rajamu
ayoyin Qur'ani sun ƙaryata domin ma'aikin Allah baya aiki da komai sai Al-Qur'ani, sai abin da Allah ya sashi, baya bin doka ce ta Allah. Idan kuka ce yayi rajamu, to wa ya sashi yayi? Duk tsuhanka sai ka kawo aya. In ka ce manzon Allah ya rajamu, sai ka ba mu aya. Wallahi duk jinka bai yi rajamu ba, ƙarya ne maƙaryata suka rubuta. Ana Allah ya ce, kana Ibn Taymiyyah ya ce, ina ruwan Allah da Ibn Taymiyyah. Ana Allah ya ce, kana Ibn Abdul Barr ko Bulus, sai su ne ai da Bulus da Luke da St. Matthew, su ne dai Maliku, Shafi'i, Hanbali, su ne dai duk mutumin da zai kafa doka a cikin addinin Allah. Abinda baya cikin Al-Qur'ani, wannan mutumin kafiri ne, ba kuma zai aiki da maganarsa ba, ko dan waye kuma ko dan waye. Ma'aikin Allah wacce irin rawa ya taka gurin isar da manzancin da Allah ya ba shi? Menene ainihin aikin da Allah ya dorawa Annabi Muhammadu tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi? Yanzu rajin ko izo in kago wasu dokokin da Allah bai saukar da su a cikin Qur'ani ba? Idan baka san aikin da ma'aikin Allah ya zo yayi a duniya ba, bari a gaya maka. In ka bude Al-Qur'anin ka, sura ta uku, suratu Al-Imran, daidai kan aya ta 20, Allah ya ce, fa in hajjuka, idan har nan suka yi jayayya da kai, fa qul, to ka ce, aslamtu wajhiya, ni na miƙa fuskata ne lillahi ga Allah. Sai yadda Allah ya dini, sai yadda Allah ya ce, Allah shi ne ke da iko, shi ke da cikakken iko da mulki da isa da iyawa, shi ke da wuka, shi ke da nama, shi zai ce ayi, shi zai ce a bari. In kuma yace ayin, shi zai ce ga yadda za a yi, ga lokacin da za a yi, ga gurin da za a yi. Wa man ittaba'ani, haka kuma duk wanda ya bi ni shi ma ya miƙa wuya zuwa ga Allah. Wa qul, Allah yace da Annabi, ka ce lil ladina, ka ce da waɗanda utul kitaba aka ba su littafi, wal ummiyina, da su da jahilai, ka ce a aslamtum, shin za ku miƙa wuya, kuma za ku miƙa wuya ga Allah? Fa in aslamu, idan sun miƙa wuyan, fa qad ihtadaw, to haƙiƙa sun shiru. Wa in tawallaw, in suka juya baya fa, ka ɗauka ta ko da zarto da azara a kashe su? Ba inda Allah ya ce da mutum ya riga ya ce ya bar addinin, ba inda Allah ya ce a kashe shi? Shi addinin kanshi ba dole bane. La ikraha fi din, hanya ce guda biyu, wa hadainahu najdain, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. In ka so ka bi wannan, in ka so ka bi wannan, ta yara gata ya gata arziki, duk wacce ka tankwaba daidai da kai. Fa in tawallaw, in suka juya baya, fa innama alaikal balag, to abin sani kawai, innama kalimatul hasari, innama abin sani kawai, alaikal balag, isarwa ce kawai akan ka, ka faɗa kawai ka shigo. Wallahu, Allah basirun, mai gani ne bil ibadi da bayi, duk wanda bai yi ba babu wanka, kai dai ka isar din. Za ka ƙara gane haka in ka tafi gaba, ka je suratul ma'ida, sura ta biyar, aya na 48 zuwa na 50, wanda ya fi ƙarfin kowa ya ce, wa anzalna ilaikal kitaba bil haqq, kuma mun saukar da littafi zuwa gare ka da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, shi littafin yana mai gaskata abin da ya zo kafin shi. Qur'ani yana gaskata at-taura ne da linjila, hadisi kuwa aiwa, hadisi kuwa sai ka ji wannan ya ƙaryata wancan, wannan ya raunana wannan, wannan ya ce wancan shazi ne, wancan mudallisi ne, wannan mawqufi ne, wannan makaruki ne, wannan kazibi ne, haka suke. Amma Qur'ani ba aya da ifiya, ba aya shazi, ayoyin Qur'ani kaf gaskiya ne. Min alkitabi, daga littafi, Allah ya ce, wa muhaiminan alaihi, da mai tsaro akan littafi, fa hukum bainahum, kai hukunci tsakanin su, kai Annabi, da hadisi, a bima, da iyakar abin da anzalallahu, Allah ya saukar. Wala tattabi, kuma kada ka bi ahawa'ahum, soye-soyen zuciyarsu, wato kai Annabi, kai hukunci da Qur'ani, kuma kada ka bi san zuciyar wani, ma'ana ka bi Qur'anin, kai hukunci da Qur'anin, kada ka bi littafi ko ra'ayi ko tsari ko doka ko shawarar wani, mutukar ba a cikin littafin Allah take ba. Waɗannan littattafan na fiqhu da tarihi da sira da qissa da tafsirai da fasara malaman farko da ake ta ayani a kai, ga baki ɗaya san zuciya ce ta masu su suka rubuta. Allah yake kar ka bi san zuciyarsu, amma ja aka ka bar abin da ya zo maka minal haqqi, na gaskiya. Ga aya kiri-kiri, Allah ya ce ga yadda za a yi, summa atimmu siyama ila layli, ku cika azuminku zuwa dare. A ce a'a, Annabi ya ce a jinkirta sahur, a gaggauta buɗe baki, har ma an buɗe bakin wai za a tilla kibiya, ana ganin inda kibiyan take da ra, saboda tsaban da rana ake shan ruwa.
Allah yana summa atimmu siyama ila laili ana cewa manzon Allah ya ce ana Allah ya ce kana wani ka ga wallahi haka Allah ya ce karka bi san zuciyar su ka bar abin da yazo maka na gaskiya ka duba yadda Allah ya fadi alwala ba ta wili karara amma ba arna kiya ba ku wadanda kuka imani in kun tashi zuwa ga sallah fa ghasilu wujuhakum ku wanke fuskokin ku abu na farko da Allah ya ce in kai musulmi ne kai in zaka alwala shine ka wanke fuska ka wanke fuska amma hadisi ya mai da kai kafiri hadisi sun mai da kai ne taba Allah sai ka wanke nan ka kwakula nan ka shaka can ka kulkula can wanda ba Allah ne yake ba ga ayar karara sai tahajjudi ku ta tahajjudi ita ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila ssalati faghsilu sun haddace ta sun haddace ta ai ashan da ita ai kaza an haddace ta amma ba a aiki da ita ina asarar da ta wannan ka haddace abin ka san shi Allah ne ya faɗa sura ta 5 suratul maida aya ta 6 abu hudu kawai Allah yake kai in zaka laula ka wanke fuskarka ka wanke hannunka zuwa elbow ka shafi kanka ka wanke kafa zuwa idonka kai kuma hadisi yace kai 10 an kare 6 akai kuma ka kafe kana kun fabbaki wai wallahi annabi ne yake Allah na musulmi in za ku yi alwala abu hudu za ku kana a'a annabi 10 yayi Allah yana cewa duk musulmi hudu suka yi kana cewa a'a annabi 10 yayi kuma 10 Allah yace likullin ga kowanne ji Allah minkum a cikin ku mun sanya mata shari'atan shari'a wa minhaja da hanyar da za a bi shari'a kowa Allah ya Yahudawa Allah ya sa musu shari'ar su Nasara Allah ya sa musu shari'ar su musulmi mu ma Allah ya sa mana shari'ar mu amma aka bar ta ana Allah yace kana dan hibbana za ka ga dan hibbana walau sha Allah Allah yake da Allah ya so laj'alakum da ya sanya ku ummatan wahidatan al'umma guda walakin sai dai yabluwakum Allah dan ya jarabta ku ne fi ma ataakum cikin abin da ya baku fasabiqul khairat ku yi ere ku yi rigegeniya cikin aikin alheri ilallahi marji'ukum jami'a zuwa ga Allah makomanku take gabaki ɗayan ku da kai da ibnu kasir din gabaki nabbi'ukum Allah ya ba ku labarin bima kuntum game da abin da ku kasance bihi a cikin sa taktalifuna kuna sabawa ha hay wallahi tallahi ha kana ne yace aka masa abin alwala shine yawanci nan sau uku yawanci nan sau uku billahi lazi a cikin littafin sahih bukhari muka gani Allah kuma yace to ga annabi ne kuma shi annabi kuma yace a'a mu ayar da na karantar ita ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydikum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wannan ayar daga ina muka ji ta daga bakin annabi Muhammadu annabi Muhammadu iya da mai Allah subhanahu wa ta'ala shi ya karanta wannan ayar da bakin sa yace musulmi in za ku yi sallah ku wanke fuskar ku ku wanke hannu zuwa elbow ku shafi kanku ku wanke kafa da bakin sa ikaranta ta kuma Buhari yazo ya rubuta maka yace a'a yadda annabin ya karanta ba haka ida kabada ina tunanin musulmi rajamu dai ba addinin musulunci bane baya cikin qur'ani annabi ko mun yi imani baya aiki da kowace doka ce ta Allah aya ta gaba Allah yace wa anihkum bainahum bima anzalallahu kuma lalle kai annabi kai hukunci tsakanin su bima anzalallahu da abin da Allah ya saukar wala tattabi kada ka bi ahwa ahun soyayen zuciyoyin su wa hazarhum ka kiyaye su an yaftinuka kada su fitine ka an ba'd ma anzalallahu ilayka ka bar gabarin wani tashi na abin da Allah ya saukar zuwa gare ka za ta iya fitinar ka su sa ka bar wani bangare na abin da Allah ya saukar maka Allah ya ce kake fa in tawallahu idan suka juya baya Allah ya ce fa alam to kai ka gane annama abin sani kawai yuridullahu Allah yana nufin an yusibahu ya same su ya azabtar da su bi ba'd dhunubihim da wani sashi na dhunubi wa inna katiran minan nas Allah ya ce kuma lalle mafiya yawan mutane mafiya yawa la fasikuna fasikai ne mafiya yawa to duba garin ku mana ka je ka auna mutanen garin ku shi yadda Allah a cikin qur'ani yace wala tajhar bi salatika wala tukafiliha Allah wannan Allah yake karka bayyana ta karka boye ka duba hadisi ya mai da ku da azhar da al-asr ku yi karatu na boye da isha da magriba da isha da asuba raka'o'in biyun farko ku yi su a bayyane Allah yake karka bayyana karka boye kai tsakatsaki kai kuma an saka ka boye a can ka kafirta ka saba Allah an saka ka bayyana a can ka kafirta ka Allah yake kasira mafiya yawan mutane fasikai ne majority of the majority are going to hell mafiya yawan mutane wuta zan it's only the minority of the minority who are going to heaven kalilan cikin kalilan su ne za su fa aljanna duk inda Allah ya zanta aljanna bai taba cewa za ta cika ba amma wuta sai da yake sai ya cika ta tap saboda ya san ƴaƴan su sun fi yawa a duniya amma sai ka ji mutum ya ce ah to wannan da suke cewa a Qur'ani kar abu duk duniya
yanzu a ce duk duniya dama hujjar jahili kenan duk duniya da kai ya fada duk duniyar nan yanzu a ce duk duniya Saudiya Madina ma da muka je haka ake duk duniya to duniya maka har wata aba ce zaka koyi da ita ba su suka kore annabin ba ba Allah ya ga mana ba su suka kore shi Madina ko ne Allah ba ce da su da ahli Madina ce wannan wa man haulakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli maradu ala nifaq su ma akwai ayi iska a cikin akwai ina akwai na kware akwai kuma bata gani saboda haka mu abinda muke kiran mutane kada kai la'akari da yawan mutane Allah ya ce wa in tu sai aka far man fil ardi yudilluka an sabilillah in kace mafiya yawa zaka mutu zasu batar da kai gaban hanyar Allah shi al'ada Allah a cikin Qur'ani zaka jina cewa qalilan ma yu'minuna qalilan ma tadhakkaruna qalilan na kware din yan kadan Allah yace a aya ta 50 cikin suratul Maida din dai can ta gaba kenan yace afa hukumul jahiliyyati yabhun yanzu hukuncin jahilci kuma suke nema ana Allah yace mazinaci ai masa bulala 100 itashi itafi hukuncin jahilci wanda Allah bai saukar ba ma nazzalallahu biha min sultan shi kuma kuke nema rajamu hukuncin jahiliyya ne waman ahsanu min Allah hukuman to Allah na tambaya wane ne wanda yafi Allah iya kyakkyawan hukunci wa yafi Allah iya hukunci Allah ya ce tunda shi yayi mutum yace in yayi zina a masa bulala din sawa'an yana da aure ko bai da aure kai kuma hadisi yace da kai a rajam wani muna magana yana ce Allah yace a to ai samarar dani ma an yi zancen rajam nace kwarai ko ka je ka bi samarar dani tak din yallah da kai da wanda ya samar da dani za ku zo gaban Allah Allah ya tambaye ku ya ka halale shi halale ka ku tsine mu juna ku tabbata is obvious wannan Allah ya ce wa man ahsanu min Allah hukuman wa yake Allah iya kyawun hukunci da kaumin yuki nuna amma ga masu hankali masu nutsuwa masu imani tabbatacce suke iya gane haka wa yake Allah iya kyawun hukunci zai ce kai ai Allah shi yafi kowa iya hukunci alaysa allahu bi ahkamil hakimin in kuna sallah sai kace bale wani hannu ala zalika min shahi alaysa allahu bi ahkamil hakimin ba Allah ne yafi duk masu hukuncin duniya ba Allah ne yafi kowa yin hukunci ba sai ce amin yadda a baki amma an zo Allah yin hukuncin yace zina bulala suka ce no never to turn them to death rajam qataluhu haddan murtadda mun ji aikin ma'aikin Allah shine ya isar da sako kuma yayi aiki da shari'ar da Allah ya sokar mishi zaka gane haka a cikin dai ita wannan sura ta 5 suratul Maida aya ta 99 Allah yace bayan ya gama zance mai shange yace ma alar rasul illa al balagh babu abin da ke kan ma'aikin Allah sai isarwa isarwa ita ce tashi wallahu Allah ya alamu shike sanin ma tubiduna abin da kuke bayyanawa wa ma tattumuna da abin da kuke boyewa aya ta gaba Allah yace kul kace la yastawil khabis mumuna kazantacce baya zama daidai wattsayibu da kyakkyawa tsaftatacce tsarkakakke ya za ai mai yin aiki da dokar Allah ita kadai ya zama daidai da wanda yake hada dokar Allah da karti wannan mun ga yayin mutanen Morocco suka rubuta doka kadi wai sun isa har suna da right har suna da iko da dama da isa su tofa baki su yi magana su katsalandan su shishigi a cikin doka dokar kuma ta addini addini kuma na Allah mai hana su taya Allah lokacin su taya Allah lokacin da zai halitta sama da ƙasa da rana da wata da taurari da duwatsu da tsirrai da dabbobi mai hana su taya Allah gurin kera waɗannan halittu sai ƙarya a gidan radio wallahu a'jabaka kasratul kabir Allah yake mummunan koda ya burge ka yawan sa ko ya burge ka masu hada Qur'ani da hadisi da fasarar malaman farko duk yawan su wallahu a'jabaka kasratul kabir miyagu bata gari mutirkai kazamai waɗanda ba sa bautata ma Allah shi kadai Allah yake duk yawan su kasu burge ka duk kudin su duk ilimin su duk ma abin da suke da shi kasu burge ka fattaqullah ku dai ku ji tsoron Allah shi kadai ya ulil albab ya kuma su hankali la'allakum tuflihuna la'alla sai ku tarihi dama da hujja ta kare yake to duk duniya duk shekara dubu sama da shekara dubu nace ayya ka makara wai yanzu alwalan nan kuma da shekara dubu haka ake nace kai idan kace kasancewar wannan aure ta ku ta kwakwala kulle kasancewar ta sama da shekara dubu ana yin ta shine yasa ta zama gaskiya to ai akwai abin da ya girmi wannan alwalar sama da shekara dubu biyu ake yi tun kafin annabi Muhammad ya da mun ci Allah ya tabbata gare shi
Allah ya aiko shi ake cewa Isa dan Allah ne, Uzair dan Allah ne. Kaga wannan magana ta girme wa wannan kwakwalwar kunnan naku. To kasancewar ta dade an shekara 2000 ana yi, ta sa ta zama gaskiya? Ba za ta zama gaskiya ba. Gaskiya ba ta zama gaskiya sai in Allah ne ya ba da shi. Kwakwalwar kunnan ka ko shekara miliyan akai ana yi, mutukar ba Allah ne yake ai ba, ba addinin Allah bane. Ƙarya ce. Ka san kuma idan suka rasa yadda za su, idan hujja ta kare sai kuma a daukan da. Yamma ta Fir'auna an yi muqabala, Musa ya yi defeating din wannan matsafan. Fir'auna yake to innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra. To dai ba hujja sai ce laqad anna aydiyakum wa arjulukum min khilaf. Dukkan su ubanku sai na dabba ce muku hannu da kafa. Allah yake za mu tafi sura ta 6, muna nan dai muna ƙara gane aiki ainihin aikin da Allah ya dora wa ma'aikin Allah. Ba Allah ya aiko shi ne dan ya ajiye Qur'ani ya kirkiri wasu dokoki, ko ku Allah yace ai abu hudu, yace goma za a yi, ko Allah yace ga yadda za a yi, annabi yace ga yadda za a yi. Ai a haka in ka yadda da wannan hadisan ma kana yadda ne cewa annabin Allah ya saba wa Allah. Ga abin da Allah yake a Qur'ani ka buɗa ka gani. On contrary, on the other hand, sai aka rubuta aka ce ga abin da annabi yake kuma ya saba wa abin da Allah yake. Allah ya ce aiwa mazinaci bulala ɗin, aka ce maka annabi kashewa yake a yin hukuncin bai saba wannan ba, ya saba. The contradiction is obvious, it's very clear. Aya ta 19 Allah zai ƙara gaya mana ainihin aikin annabi Muhammad. In ya da amince Allah tabbata gare shi annabi ka ce ayu shay'in akbaru, wannan abu ne mafi girman shaida. Wanda ansa kun Allah, ka ce Allah ne shine mafi girman shaida. To ina inda Allah ya bada shaida yace ya yarda a kashe mazinaci? Saboda shahidun baini wa bainakum, shi Allah ne mai bada shaida tsakanina da ku. Wa uhiya ilayya hadha alquran, kuma an yi min wahayin wannan alqur'ani. Li unzirakum bihi, domin in yi muku gargadi bihi, da shi qur'ani. Annabi da alqur'ani yayi gargadi. A cikin alqur'anin nan ko babu ayar rajamu ga wani, wa man balaga, da duk wanda qur'ani ya ike mishi shi ma ina mishi gargadi ne da qur'ani. A innakum yanzu ku da tashhaduna, kuna bada shaida anna cewa ma'allahi tare da Allah alihatan ukura, akwai wani mai kaga doka na daban? Akwai wani wanda ya isa ibada doka a bayan Allah? Tare da Allah akwai abin bauta? Ma'ana bauta fa ka rubuta shirme ka ce abin sai an bauta maka, kamar yadda ka zama abin tarayya. Allah yake to kul, kai annabi ce da su, la ashhadu, ni ba zan bada wannan shaida tare da Allah babu wani abin bauta, shi kadai ne a cikin sarautun. Idan ya hukunci ba a cin haka so ce za a ji, in Allah ya hukunci ba a masa auditi, ba editing, ba a masa gyara, babu correction. Don ya fi kowa ilimi, ka ce inna ma huwa, abin sani kawai shi Allah ilahun wahidin, abin bauta ne guda daya. Wa inna ni, kuma lalle ni bari'un mimma tushrikuna, barantacce ne da abin da kuke haɗa Allah da shi. Shirkar da kuke haɗa dokar Allah da dokar wani, to ni ba don suratul ra'd malam da ka gawo. A suratul ra'd daidai kan aya ta 38 nan ma sai Allah yake wala kada haqiqa arsalna, mun aika da rusulan ma'aika min qablika, kafin kai annabi Muhammad. Waje anna lahum azwajan, mun sanya musu mateku wa zuriya da kuma zuriya ayya. Wa ma kana li rasulin, Allah yake bai wa ga wani ma'aiki an yi a ce bi ayati yazo da wata aya illa bi iznin, kai ko rajamun nan da aya ce da doka ce ta Allah da mun izini a cikin Qur'ani, babu kuma. Li kulli adalin kitab, Allah yake kowace iyaka ta da lokaci, komi yana da iyaka. A gaba Allah yake yamhu llahu ma yasha'u, Allah yana goge duk abin da yaso. Wa yusbitu, ko wa yusabbitu, kuma yana tabbatar da abin da yaso. Wa indahu ummul kitab, ga Allah uwar littafin take, ai marji'ul kitab, makomar littafi. Aya ta gaba Allah yake wa imma nuriyannaka ba'd allazina idhum, ko dai mu nuna maka wani sashen abin da muke musu alƙawari din nan na azaba. Aw natawaffayannaka, ko kuma mu karbi ranka kai annabi Muhammad. Fa inna ma alaikal balagh, abin sani kawai abin da ke kanka shine isarwa, ka fada ga abin da muka ce ka fada ka gama. Hisabin fa wa alainal hisab, mu ne masu hisabi ba kai ba. A gaba Allah yake aw lam yarau anna na'ati al-arda, shin ba su gani bane cewa mu na'ati al-arda nunqisuha min aqrafiha, muna zuke wa ƙasa muna tauye ta daga sasanninta. Wallahu akun, shi ke hukunci, la mu'aqiba li hukmihi, babu mai yin gyara a hukuncin Allah.
idan ya hukunci ku karba ku aiki da shi ya doge shi kawai. Allah yace wa huwa, kuma shi Allah din sari'ul hisab, shine mai gaggawar hisabi. Mutane sun kasa gane girman Annabi Muhammadu tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da daraja shi, shine ka tsayar da shi a gurin da Allah ya tsaya da shi. Karka shi shigi, karka kitar iyaka. Kamar yadda girmama Annabi Isa da mutunta shi, kaunar Annabi Isa shine ka tsaya da shi a gurin da Allah ya tsaya da shi. Karka shi shigi, karka kitar iyaka. Kiristoci a ganin su tsananin san Annabi Isa da kaunarsa da girmama shi ta sa suka ce dan Allah ne. To mutumin yanzu tsananin kaunar Annabi da abin da suke gani na girmamawa, shi sa suke ganin to ai yana ma da wata iko da dama ta ko abu baya cikin Qur'ani ya faɗa. Allah ko yace wa qad makara allazina min qablihim, magabatan su sun yi makirci. Falillahi almakru jami'a, makirci gabaki ɗaya na ga Allah. Ya alamu, Allah yana sanar da ma taksibu kullu nafsin, abinda kowanne numfashi ke aikatawa. Wa sa ya alamul kuffar, da sanni kafirai za su san liman uqubad dar, wace da kyakkyawan ƙarshe na gida. Saboda haka idan muka kuma komawa suratul Nahl, suratul Nahl sanda muka baro dazu a sura ta 16 aya na 35, sai Allah ya ce wa qala allazina ashraku, masu hada Allah da wani mushrikai. Yanzu an wuce nan malamai izala da suke ce mana masu guru da lalama mushrikai ne, in ka duka saba banka kai shirka, in ka kai masa sujada. Da an wuce nan yanzu ba daura guru ne shirka ba. Shirka shine ka bido kan Allah, ka bido kan wani. Shirka ta zo ka hada Allah da wani, ka bido kar Allah, ka bi son zuciya ka shirka, ka bi dokar Allah, ka bi abin da kaga iyayen da kakanni suna yi wanda ya saba ma Allah, shirka. Ka bi Qur'ani, ka bi hadisi, shirka. Ka bi Qur'ani, ka bi fiqh, ko sira, ko tarihi, ko tafsiri, ko ra'ayin malaman garin ku, shirka. Ko ba shi shine kadaita Allah gurin ibada, ka bi Allah, ka bi dokar Allah, Al-Qur'ani kadai ka karanta shi ka. Allah yake waɗanda suke hada Allah da wani suke cewa lau ya ji ga wani annabi ya ce. Shi ku Allah ya ce annabin idan yazo i karantar da sakon ya faɗa. To ya in ka duba sura ta 29 suratul ankabuti daidai kan aya ta 17 zuwa 18, annabi Ibrahim wani azziya mun tambaya amma zamu ba da ansa shi ma, zamu mun ware gaba ɗaya ayoyin da Allah ya magana Ibrahim, zamu ba ku tarihin annabi Ibrahim rana guda, zamu ware mu karanta tarihin annabi Ibrahim. Ka ji waye malamai sun nada wa annabi Muhammadu wani rawani cewa shine imamul mursalin, kuma ba aya a gure. Hey, ba aya ba inda Allah ya ce annabi Muhammadu shine imamul mursalin, amma annabi Ibrahim Allah yake da shi inni ja'iluka lin-nasi imama, duk mutanen duniya da annabawan da manzanni da malaman da shehunan da waliyan, in dai kai mutum ne annabi Ibrahim ne shugaban ka. Sai kace ai ya shugaban uwa mutanen zamanin sai ka ji sai annabi Ibrahim ne Allah yake da shi, wata kazallahu Ibrahima khalila, annabi Ibrahim ne yake kana ummatan qanitan lillah, amana inna ibrahima kana ummatan. Wato zami karatu akan annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ne wanda ya sa mana suna musulmi, huwa sammakum muslimina, isa muku suna musulmi. Allah yace ya wa ijibtala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa tammahu, akai masa jarabawa iti excellently 100. Annabi Ibrahim ne yace a wannan aya inna ma ta'buduna, abin sani kawai kaji hadisi na annabi Ibrahim, waye rawaito Allah ne da kanshi. Inna ma ta'buduna min dunillahi, abin sani kawai awsanan, kuma kani kawai kuke bautatawa. Wa takhluquna ifka, kuna kirkiran ire haka wani gure yake a ifkan ire, a ifkan ire kage ali hatan shi za a bi kuma wanda ba Allah ba shi kuke nufi ƙarya ce. Injanar Ibrahim innal ladina, lalle waɗanda ta'buduna kuke bautatawa min dunillahi wanda ba Allah ba, la yamlikuna lakum rizqan, ba su iya mallaka muku arziki. Tabtagu indallahi rizqa, ku nemi arziki a gurin Allah. Wa abuduhu, ku bautata masa. Waskuru lahu, ku gode wa Allah. Ilayhi turja'una, zuwa ga Allah za a mayar da ku. Sai Allah ya ce wa in tukazzibu, ku yanzu idan kuka ƙaryata. Faqad kazzaba umamun min qablikum, haqiqa al'ummomi kafin ku sun ƙaryata, ba ku ne na farko ba. Wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin, Allah irin wannan karatun da cewa babu abin da ke kan ma'aiki sai isarwa bayyana. Kaji aikin annabi. In ka dubi sura ta 42, suratul shura aya 47 har zuwa ta 48, nan ma Allah yake istajibu li rabbikum, ku ansa wa mai renanku, ku ansa kiran Allah min qabli,
tun kafin an yi ace yaumin wata rana ta zo la maradda lahu min Allah, wannan ranar babu wanda ba ta da canji, ba za a mayar da ita ba daga Allah, ranar za ta zo ba wanda yake mayar da ita. Malakum, ba ku da min malja'in, wata mafaka yaumin izin a wannan rana. Wa malakum min nakirin, ba ku kuma da musu. Fa in a'radu, Allah yake idan suka bijire kai Annabi Muhammad, idan suka bijire, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aika ka ka zama mai tsaro a kansu ba. In alaika illa al-balagh, ba abin da ke kanka sai isarwa kawai. Wa inna, Allah yake kuma lalle ni, idza adqana an-nasa, in muka din tsana wa mutum min na rahmatan, wata rahama daga gare mu, fariha biha, sai mutum ya ta farin ciki yana munna da ita. Wa in tusibuhum sayyi'atun, idan wani mummuna abu ya same su kuma, bima qaddamat aydihim, saboda abinda hannunsu ta gabatar, fa innal insana kafur, to lalle dan adam mutum kuma sai ya zama kafiri, sai ya zama kafircewa. To tunda muna ta magana ne akan rajamu, kun dai ji aikin ma'aikin Allah shine ya isar da sakon Allah kamar yadda Allah ya yi umarni. Ga nasi wata jarida a Daily Sun, ka ganta ita ma na ga sun yi magana rajamu, ya kamata ku ji abin da suke. Volume 1, number 74, www.sunnewsonline.com, Nigeria's King of the Tabloids, ta Friday, ta Juma'a ce September 26, 2003. In ka duba shafi na page 34, Daily Sun, Friday, September 26, 2003, The Sunlight of Islam, with Abdul Fattah Oladeyinde. Ga haidin din suka ce, stoning to death, rajamu kenan da ake yi, na mazinaci, antidote to adultery, in ji Ustaz Yusuf. A ɗan gurguje zan karanta muku da abin da suka ce. An imam at the University of Lagos and lecturer in the Business Administration Faculty of the institution, Ustaz Tajuddin Yusuf, has argued that stoning to death as punishment for adultery was legal, even though it was not prescribed in the Quran. Wai wani liman ne a jami'ar Lagos, kuma lecturer ne, malami ne a Business Administration, wato Ustaz Tajuddin Yusuf, ya taƙarƙare, ya ja, ya tije akan cewa rajamu da ake halahira a matsayin hukunci na mazinaci wanda yake da aure, yake was legal, shari'a ce, even though it was not prescribed in the Quran, duk da cewa baya cikin Al-Qur'ani, ba a faɗa a cikin Al-Qur'ani ba, to duk da haka kuma shari'a ce. To an yadda shari'a ce tawa, very good, na da shari'a ce, to tawa ya ga mana ko tawa yi, yawa ta shi ne. Yusuf said the punishment was practiced in the time of Prophet Muhammad. Shi wannan ustazin ga dogon gemun sa nan ga hotan shi, yace wannan hukunci an aikata shi a zamanin Annabi Muhammad, and also implemented by his companion, kuma sahabbansa sun aikata hakan. Yace he described adultery as grievous offense and the punishment by stoning as antidote to the crime. Full details of the interview are presented below. Ya kuma bayyana cewa shi ita zina, yace wata irin mummunan laifi ne wanda hukuncinsa ta fuskar jefewa ya yi daidai da wannan laifin. Ga yadda aka jirar da shi, what is the position of Islam on adultery? Menene matsayin musulunci a fuskar zina? Ko ɗan jaridar yake da shi, the argument of some learned Muslims is that stoning to death is not in the Quran, but the hadith saying of Prophet condemned a man to death by stoning to not be allowed at him. And thirdly, that the incident even took place before the verse of Quran prescribing 100 lashes to be killed. What is your opinion? Ɗan jaridar yake da shi wannan Ustaz Tajuddin yake, to wasu masana na addinin musulunci sun ce shi wannan rajamin baya cikin Al-Qur'ani, sai ce na biyu, hadisin ma da aka ce manzon Allah ya yi rajamin, suka ce ba za a dogara da shi ba, ba abin dogara ba ne. Na uku, su waɗannan makaranta musulmi suka ce rajamin ma da aka ce annabin ya yi, an yi haka ne kafin ayan nan ta cikin Qur'ani da take ayyu lalata da kafin ta kanta. Ne ne ra'ayi da Allah. Dan mutumin ta yi ce, the mainstream Islam in the world today agrees unanimously that stoning to death is part of the Sharia. Yake mafiya yawan jamhurin musulmi na duk duniya sun yadda ce
ne da jahiliya kawai. The punishment needs not to be written explicitly in the Quran. Yake hukunci ne wanda babu buƙatar a rubuta shi a rubuce a cikin Qur'ani. Before it becomes part of the sunnah. Baya buƙatar a rubuta shi a cikin Qur'ani kafin a cewa ya zama sunnah. Ba ne ni ba buƙatar a rubuta shi a Qur'ani. Kare mu sharia. Yake there are two major sources of the sharia. Akwai dai makwakwaza ta shari'a guda biyu manya, the Quran and the Sunnah. Qur'ani da Sunnah. When you talk of qiyas, someone says to him again it's qiyasi and ijma, the Sunnah ijma. As far as we are concerned, the prophet practiced turning to God. Mr. Indra Mune Nas, Ma'aykin Allah Ya Rajam, Abu Bakr did it, Umar did it, Uthman did it, Ali did it, Abu Jesus Ta'ai, Ahmad Ya Rajam, Abu Bakr Ya Yi, Umar Ya Yi, Uthman Ya Yi, Ali Ya Yi, Hujjah Kenan, Rajam, Shari'a ce. Da muna gefe sai mu ce to mun ji shi Abubakar da Ida Umar da Uthman da Annabi wa ya sa su yi. Yes, we have the right to ask. Wa ya sa su yi. Ka ba'a. Duk ne kun kulle kuma. Da aka kuma ka san da ke Allah. Eh aka samu ba ta gari ko Allah ya kawo kuma jara gari. A cikin shafin don gari da. Ko hatta da wani kuma it is wicked not in the Quran. Sai kasuwa. Wani kuma yake mugunta ce zalunci ne baya cikin Qur'ani a jiddar ta kasu Allah. Yake dakta masu kasu Allah is a learned Muslim and senior lecturer in the Department of Economics, University of Leeds. A jami'a ɗaya suka bada wancan. He holds the opinion that turning an adulterer to God is un-Islamic. Yake Rajam ayyo magana ce Rajam wannan ba abin da yake ba ne and wicked is a zalunci ne. He also contains that the main objective of religion is mercy. Yake ainihin manufar addinin musulunci shi ne sosai. Shi addinin musulunci gaba ɗaya tausayi ne. Gaba ɗaya tausayi ne. Amma dai ku auna da hujjar wancan da kalmar wacce kuka ba. The nation rulers should undergo to provide the basic necessities of life to make life comfortable for the people and discourage criminal activity. He was asked to comment on the controversy on whether a woman taking to the Sharia code could be convicted of adultery charges and sentenced to death by stoning. With respect, let me tell you in this discussion, we have various levels of law in Nigeria. If a local court sentences somebody, the person can appeal against the sentence and the case can go up to the Supreme Court. But for Islamic law, Sharia, many people misunderstand religion. The first law in Sharia in Islam is that you take care of feeding, housing and clothing of your people. That means no human being should go hungry, walk naked, or without accommodation. That is the law in the Bible and the Quran. That is the foundation of Sharia. Those who are portraying Sharia in another life don't understand what they are doing. I pray God will enlighten and forgive us. Punishment discrimination. Sharia is first, take care of food, housing and clothing of the people. If you have done so and anyone now steals, you can cut his food. But you have not provided for the people. You make millions of dollars and squander them and those who are stealing billions, you didn't cut their hands. Yes. Those who steal cow, you cut their hands. One of the very yake kun tara kun saki kuɗi miliyoyi waɗanda suka saki miliyoyin kuɗi ba ku yanke hannun su ba mutum ya saki saniya kun yanke masa hannu ko sun kawo mukaddar ha saboda mun gani jajjiyar da hannu ba gari da gatanar muna da ita kun mutum gani kowa ya sani eh is that malam yace is that the law the way they are going about the implementing of the law in this country is unbalanced and wicked zalunci ne wajen cewa suna takaddama da shari'a da suke da zuwa su zalunci ne ba a duniya da zuwa shi ba. God ya take that kind of effort. No prophet of God applied the law that way. Babu wani ma'aiki wani annabi Allah bai yi ta ba in yadda waɗannan gwamnati su yi. Let them go back to history. Jesus Christ did not approve that anybody be stoned to death. He did not deny the law. But when someone was brought to him, Makan sana abadi ko. He told the people, if you have never committed fornication, cast the first stone. And there was nobody. That was innocent.
and there was nobody that was innocent. When they reported a man to Prophet Muhammad that he had committed adultery, the Prophet turned away. They said it again, he did not answer them. They repeated it the third time. He said, go and apply the law. Later they came back to Muhammad and said, when they were stoning the man, he ran away. He then quieted the people, saying, when the man ran away, why did you pursue him? Why didn't you read him? Stoning law of Moses. The law of Quran for adultery is not stoning to death. It is the law of Moses that prescribes stoning to death before the revelation of the Quranic law on adultery. Muslims were using the law of Moses. When the Quranic law was revealed, they stopped the law of Moses. For instance, the law of Moses allows drinking of beer, but the law of Quran does not allow it. Today, Muslims don't drink beer. Why didn't the people insist on drinking beer? When the law of Quran on adultery came, the law of Moses, which is stoning to death, stopped. The Quran law is 100 lashes of check. For a woman, Bajola, Yarushe, Maganar, Ostaz, Tajuddin, Yusuf, Atiti, Shati, Buddha, Kudemite, Hidu, Kudya, the sun, the day is sun, the Friday, September 26, 2003, the Tajuddin. So, Mune Abun, the Kudemite, Babi, Sine, Maikin, Allah, Beira Jemuba, Muna, Namuna, any Yatama, the Mamma, Siam, the Allah, the Yura Jemuba, the Che Alba, hukuncin mazinaci mai aure da mara aure a Qur'ani a musulunci shine bulalade ne isar da sakon Allah shine babban aikin da ma'aikin Allah yayi wanda wannan aikin kuna ganin kamar kawai ne ba kawai bane domin wannan aiki yana da girman da shi ma'aikin Allah ban da yi lokaci da yawa ba sai da lokacin da kuka ba ta ne lokacin shi ne isar da manzanci ne na isar da sakon Allah ne kajadin dadawa ma'aikin Allah Allah da kansa ya gaya masa a cikin wasu kalmomi ya hana shi ya ce wata hanya ta koyar da addini da Qur'ani sura 69 ko ki haka ko Allah ya ce fala usul ya tuki ne ba na rantsuwa da abin da kuke gani wa ma la tuki suno da abin da ba ku gani innahu la qawlu rasulin karim lalle Qur'anin nan magana ce ta ma'aiki ne girma wa ma huwa bi qawli sa'irin قولي شاعرين بامجانا مواتي بجي أما تقولي أتنى تقولي ولا بي قولي كاهين بامجانا بوكا بجي باتبو اي بجي باتبو كا بجي كمانا وما هو بي قولي شاعرين بامجانا مواتي بجي أتنى تقولي نصبو ولا بي قولي كاهين بامجانا بوكا بجي كليلا ما تذكرون أتنى تقولي كما هو تنظيم من رب العالمين أو كبتين من الله من المنزين في الله عني يحنى عن نبيين حديث yake walau ta kawala at takawulu ifti'alul qawl walau ta kawala da ma aike ya kirkiri alaina ya jingina mana fa abal hatawi wani tashi maganganu Allah yake la asabna min jibilu ya mun tanke shi da dama wato mun da farki ya yayi da mun tanke shi da hannun dama kuma laka bana min gulwatin kuma da mun tsayar da jijiyar shi jijiyar wuya da mun tsayar da rayuwar shi kama min kullum ahadin ahadin ku babu wani daya wanda yake kwace shi none of you could have helped him ba wanda yake yake miki da su an hajizi ne aka ta jami fi wasati ahadin li'annahu fi ma'na al-jama'a wa huwa ismun yaqa'u fi al-nafi al-'am mustawiyan fi al-wahid wal-jam' wal-mudhakkar wal-mu'annath wa innahu Allah jidda wa lalla shi al-qur'ani la tadhkiratu lil-muttaqina ina tarwace ga masu tsoron Allah wa inna kuma lalle mu inji Allah la na'lamu muna sanar da annabi minkum mukazzibi da cikin ku akwai masu tsaya da wa inna shi qur'ani ma hasratu al-kafirin da kake cikin da kake cikin da kafirin wa inna lalle qur'ani la haqqun li kulli shi ne da ya tabbata ka tabbi da kuma rabbikal alim ka kake cikin da kafirin wannan ayoyi sun hana yin annabi sun hana annabi yin hadisi irin ta a sura ta 10 surati yunus aya 15 zuwa 18 da surati isra'i sura 17 aya 73 zuwa 75 kuma da kusan tsakiyar da kuma da kuma fara da ta hata a 41 har zuwa 50 to shi wannan ma'aikin Allah mai girma da daukaka annabi Muhammad shi ya da aminci Allah ya tabbata a gare shi sai Allah ma yake da shi kun kada ka mutu hannun a cikin surati yunus sura 75 aya 16 zuwa 19 Allah yake la tuharrik bihi lisanaka kada ka motsa harshen ka game da Qur'ani ne ka ajana gidan ka jigawa shi inna alaina jam'ahu muke tattara Qur'ani tattara Qur'ani akan muke tattara Qur'ani inda kan ku fa idza qara'ana ku in mun karanta maka Qur'ani tattara Qur'ani ka rubuta shi shi annabi duniya shi
فإذا قرأناه فتري قرآنا الله يشي ثم إن علينا بيانه تعلم بيان القرآن كما أكمل يجب أكمل كما بيان القرآن ما الله نزي وعلى الميان وكنت لكي تجدون Allah yake da annabi an saukar maka da Qur'ani don ka bayyana mutane abin da kake gani ba dan kai wa mutane karin bayani ba dan ka bayyana mutane wato kanka kai ka ba mutane ka karantar da su Qur'ani to kuma bayanin aina abin da aka saukar aka ce ba bayanin abin da bai shi a ciki ba Allah shi kadai Allah mai girma daukaka shine mai koyar da Qur'ani shine malamin Qur'ani ma'aikin Allah ke tabbata ba ne Allah ya sura ta 55 wato Rahman aya ta 40 Ar-Rahman Allah sarki ne rahama Allah al-Qur'ani shi ne koyar da Qur'ani ba ta gane da gani ko wani ci da Qur'ani kuma Qur'anin nan shine hadisi wanda yake na gaskiya in ka nemi kyakkyawan hadisi to Al-Qur'ani shine kyakkyawan hadisi in ka duba sura ta 39 Allah ya a surat al-Maryam akhir sura Allah ya Allah murtada ke subject of the sentence nazala afan hadith shi fidika kafir Allah nazala shi ya saukar da afan hadith na tsawo da baba littafi na tsani wa muta sabiya ko kama da suna ayoyi na tsani wa ne ne ta karfe shi da kashi irin ne da yake da kuma sanar da na tu na wadanda suke tsoron Allah mai neman su suna takura kuma sannan da nini jiludu fatin nasu suka yi tausi wa kulubun da suka tsoro Allah subhanahu wa ta'ala wanda an babban Allah shi ne zuwa ga ilimin Allah Al-Qur'ani zalika Allah yake wannan hudan Allah shi ne shigar Allah ya habibi liman insha Allah Allah yana shigar da wanda yake da shi wa man yudu lillah wada Allah ya batar da shi kuma da hudin hadin ba shi da shi to wani hadisi ya kamata mu bi wani hadisi ya dace mu aiki da shi Allah ya babu ansa a sura ta 45 suratul jathiya aya ta 6 zuwa ta 11 Allah yake tilka ayatul lahi wadannan ayoyin Allah ne na taluha alayka bil haqq muna karanta maka su da gaskiya we recite to you truthfully cikin gaskiya da ayi hadisi da wannan hadisi ba'da Allah bayan Allah wa ayatihi da ayoyinsa shi Allah da Allah da ayoyinsa bayan Allah da ayoyin Allah da wannan hadisi kuma yuminu da su yi Allah ta bari bayan Allah da ayoyin Allah har kuna da wani surutu da ku yi mani har kuna da wani hadisi gaba da aya ta 7 a wannan sura ta 45 da Allah yake tambaye mu da wannan hadisi dan man bayan Allah da ayoyi sai ce wailun azaba ta tabbata li kulli afakin ga dukkan mai kirkiro ƙarya asimin mai sako ya tabo ayatin lahi da yake sauraron ayoyin Allah tukira alai ana karanta masa ayoyin kuma sannan yusiru ya zarce mustakbirin yana girman kai yana tagama yana ji da kan ka Allah ya sama a tauka ce da ji ayoyin ko Allah ce kabashin karanta masa ne da azabin alimin da azaba mai radadi sai Allah ya kore shi wa idza duk lokacin da alima ya san min ayati na shay'an ya san wani abu da cikin ayoyin
ittakazaha huzwa sai ya aure da kudi malaika Allah yace wadannan lahum azabun muhim suna da azaba ta walakanci min wara'im daga bayan su jahannam daga bayan su jahannam wutar jahannam tana jira su wala yughni anhum ma kasabu shay'a wato babu wani abu wanda kuka aikata wanda zai amfana musu ne a gurin Allah wala matakazu min dunin ma da Allah haka ma wadannan waliyan da suka rika wanda ba Allah ba ba su yi cikin su ba kuma a gurin Allah wala hum azabun azimun Allah yace suna da azaba mai girma to a karshe sai Allah yace hadha hudan this is a beacon this is a light hadha hudan wannan ita ce shari'a idan ba shari'a zai kama shari'a wannan alqur'ani shine shari'a Allah yace walladina wadanda kabaru suka kafirta sai da kafirta su tukunna suka kafirta bi ayati rabbihim da ayoyin Allah mai rinan su lahum azabun murjid suna da azaba ne da tunda my brothers and sisters ladies and gentlemen uphold the Quran read it to be wise work with it in order to be saved the only gateway to the paradise it is the word of your Lord to whom belongs the past present and the future the Quran is all you need for salvation the Quran is perfect the Quran is complete and is fully detailed the true believers uphold the Quran the whole Quran and nothing but the Quran ba abinda zaka kama Allah ya karbe ka ba abinda zaka kama ka zama kakace ki an ce ko ba hanyar da zaka buka shiga aljanna ce alqur'ani babu ko an kanta suratul an'am sura ta shida har ila yau da muke gaba da karatu da gane gudunmawa ta ma'aikin Allah ga addinin musulunci shine da isar da sakon Allah aya ta 54 zuwa 57 Allah yake wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina kama dan Allah iya da muke Allah tabbata gare shi idan wadanda suka imani da ayoyin mu suka zo mata faqul salamun alaikum faqul alaikum Allah tabbata gare shi kaji sallama ma Allah sai da koya musu ne da laki faqul salamun alaikum hadisi kuma yake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ta ta ba ku yaro annabi muhammad ta bakin annabi muhammad Allah ne yake da shi faqul salamun alaikum kaji da su da abin كتب ربكم على ربي كتب ربكم على نفسه رحمة الله ميلينوك يا ربو تاوى كنس رحمة أنه تواشي من عمل منكم سوءا ستنكو دون دي أكت ممونة أكي بجهالة ستن رسل ثاني ثم تاب سأل لي يا توبة يا توبة يا داوى يا وحنيا الله من بعد بايان حكم وأصلح وجارة فأنه غفور رحيم لله الله يغفر لي ويرحم فدم تجيء من الكتاب الله عبدا أما كوكما متي يا إذن هنا ده أولي كون كشيش يوشي ده توبا وكذلك الله يتي هكذا نكا كل الآيات نكا يدلا دلا ده آيوي ولتسبين سبيل المجرمين ومن خير وأن تسيكما سبيل قل الله يكيد أنه بتشيني إني نيما إكين الله نهيت أن حناني أن أعبد إن بوت تاوى الذين وأن تدعونا كنت كلا من دين الله واندبا الله ني الله يا حناني إن بدو كدوين واندبا الله قل ترسو لا أتبع أهواءكم با زنب سويسو ينزود يرقبا نبدو بللتو إذن وما أنا من المهتدين حقيقة إذن نبو سويسو ينزود يكو kuna bata kuma ban kasance daga cikin waɗanda suke shirye yuba kul gaba sai Allah yake cene kaji ba sai cewa ake da shi cene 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 dan ka gane sai an ce da shi yace fa annan zai ce din cene inni lalle ni ala bayyinatin ina kan hujja bayyananna min rabbi daga gurin Allah mai rinuna yuqalu ala rabbi kasance ana ala bayyinatin min hadha al-amr wa ana ala yaqinin min hadha al-amr idza kana thabitan indaka bidalil to qul inni ala bayyinatin min rabbi kace ni akan hujja bayyananna make kuma da gurin Allah mai rinuna wa kadzabtum bihi kuko kuka karyata
ma indi matar sa'ajilun nabi a guri na dai babu abin da kuke gaggawa abin da kuke neman gaggawar azaba ta zo to ba an nuna abin yake ba inil hukmu illa lillah hukunci dai yana ga Allah kawai ya usul haqq Allah shike bada labari na gaskiya Allah shike karanta gaskiya wa huwa Allah din khairul fasilina duk wasu masu yin bayani dalla dalla Allah ya fi kowani ne iya bayani yin bayani Allah ya fi duk wani ne yin bayani dalla dalla iya yin bayani dalla dalla a gane bayanin dalla dalla to za mu tafi sura ta 39 suratul zumari a aya ta 41 a inda Allah yake cewa inna anzalna alaykal kitaba linnas kai manzon Allah lalle mu mun saukar da littafi a gare ka dan mutane kuma bil haqqi da gaskiya muka saukar da littafi famanita da duk wanda ya shirye bil littafi fali nafsihi dan kansa wa man balla wanda ya bata yace ba zai bi ba fa inna ma yadillu alaiha sakamakon batansa yana bata ne a kansa wa ma anta alaihim bi wakil kai ba kalman to wakili a kansu ba daga nan mun gama gane karatu gudunmawar ma'aikin Allah ga addini rawar da ma'aikin Allah ya taka a addini sakon da ma'aikin Allah ya isar shine ya karanta Qur'ani yayi aiki da Qur'ani ya karantar da Qur'ani ya tafi ya bar al-Qur'ani wannan shine ainihin abin da Allah ya sa ya aiko ma'aikin Allah babu gurin da Allah ya ba ma'aikin Allah koko dukansu ma ma'aikan Allah ba gurin da Allah ya ba su damar cewa zai yi magana shi Allah sai ya tsaya su kuma su karasa koko a zai yi magana su kuma su tace su tankade su rereye koko zai yi magana su kuma su yi editing koko Allah zai yi magana su kuma su ne za su fada a gane Allah ya fi kowa iya bayani ga aya nan ya fi ko duk wani mai magana Allah ya fi shi iya magana duk wani mai dalla dalla Allah ya fi shi iya yin dalla dalla ma'aikan gabaki dai Allah ya fi su iyawa ya fi su iya bayani shi ya koya musu bayanin ya fi su iya magana ya fi su iya larabcin larabcin ya fi su iya ƙara magana ya fi su iya ga yin magana a gani ya fi su iya tusa bayani a kwakwalen mutane su fahimci abinda zamu ja hankalin mutane akai shine mai tambaya daga nan zamu tsaya da karatun sa rajamu bisa ga karatun da muka yi makon da ya wuce da yau ya tabbata Christianity ne daga littafin kiristoci yake na faɗi gurin da aka samo shi mun ji ra'ayin malaman tafsiri akan rajamu mun ji ra'ayin malaman hadisai mun ji ra'ayin malaman mazhaba mun ji ra'ayin malaman tarihi mun kuma ji ra'ayin bible marubuta bible sa'annan mun zo mun ji gaskiya shine abinda Allah ya faɗa game da hukuncin mazinaci shine bulala din sawa'an yana da aure ko bai da aure karatun rajamu ya ƙare a ƙarshe kira zamu ga mutane su dubi Allah duk abin da kaji an faɗa an faɗi sunan sura an faɗi lambar sura an faɗi lambar aya abin da duk kaji ya maka zafi kai hakuri yanayin karatun kenan abin da kaji kuma an yi kuskure ka iya neman mu cikin gaggawa kai mana gyara ka ce a guri kaza kun yi magana iri kaza kuma a cikin wannan karatun naku akwai kuskure in Allah ya damu alƙawarta maka zamu gyara musamman ka iya neman mu a lambar waya 080-2357-6951 zan maimaita ta 080-2357-6951 in ka buga zaka same mu inda tambaya sai kai wato 080-2357-6951 hanset ne wannan ta GSM in ka neme mu cikin ikon Allah da gudunmawa da taimakon shi za ka same mu ko ka nemi mu a email quran@yahoo.com abinda muke so mu ga mutane in sun duba sura ta 39 aya 53 har izuwa ta 67 Allah yace da annabi kul kace ya radiyal ladina asru Allah ya rawo mutane kace ya ku bayina wadanda suka yi barna akan kan ta kanatu min rahmatillahi kada ku yanke kauna da rahmar Allah inna Allah lalle Allah ya gafiru zunuba jami'an yana gafarta laifuffuka gabaki din mutum yayi zina yana da aure in za a yi hankali a yi masa bulala 100 kamar yadda Allah ya ce sa'annan ya tuba ya ce ya daina kan ya ƙara zina sai ya tafi aljanna amma yayi zina yana da aure kun kashe shi abadan Allah this is irrational kun kashe shi mus halahira
dama Allah ne yace ku kashe shi ai da sauki, to ba Allah ne yace ku kashe shi ba, ku kuka halicci mutumin nan wanda yayin shi yace bulala yake so a mishi kawai dan kun samu mulki da iko da sarauta an naka ta alƙalin kotun majistri ko na shari'a ko shike nan an kama mutun yanzu nake ce aje aje da shi sai ka ce kai gari shi. Saboda haka dai gaskiyar labari shine Allahn da yayi mutun shine yace in yayi zina ai masa bulala hukuncin ya kare, yace inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai gaba ɗayan su, innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah shine mai gafara kuma mai rahama. A gaba Allah yace wa anibu ila rabbikum, ku juyo ku dawo zuwa ga Allah mai renon ku, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya zuwa gare shi, ku dawo daga rakiyar malamai, ku dawo daga rakiyar hukuncin da ba na Allah ba, ku miƙa wuya zuwa ga Allah min qabli tun kafin an yace ku mul azabu, tun kafin azaba ta zo muku sun malatun saruna, sa'annan ba za a taimake ku ba. Wattabi'u, Allah yace ku bi, ahsana ma unzila ilaykum, mafi kyawun abin da aka saukar muku shine alqur'ani, min rabbikum, daga gurin Allah mai renon ku, min qabli, ku bi shi tun kafin an yace ku mul azabu, tun kafin azaba ta zo muku bagatatan kwatsam ba shiri ba zato ba tsammani, wa antum la tashuruna, alhalin ku ba ku sani ba, an ta kula gudin kada nafsun wata rai ta ce ya hasarata ya kai tona, alama farratu fi jambillahi, akan abin da ne sakaci na bari a bangaren Allah, wa in kuntu lamina sakirina, hakika ni na kasance daga cikin masu izgili.